albishir ne da mu gode ma Allah. Allah ya tsare mana wanga gari. To da yake mun zagaya ne ƙauyukan ga sai dai muka ce bari mu zo mu tambaye ka saboda mun ga wanga ƙauye akwai location. Skill din ga yayi daidai. To za a yi producing. Ya ka shiga ko salama ya samu. Gari kawai ni dai ba sata nake ba. Durar da duk same ka da na laifi kai ma sai ka tabbata. Kai na ce inda muka so cikin wanga gari mu je mu buga shi. To ba ke ka je ga da ni na ne ku. Ma'idi a wasu sai dokar ne. Idan kana son zaman laya cikin garin ga a wasu sai dokar ne. Ma mulki na ni wa an zama jarumi. Idan an bakka garin ga shege nake. Ina ji ina gani ka kolalla abinci. Inda kaka son kefem dan gidan bidiyo ayi. Tunda an ka fara ɗaukar yaron nan da ya zo hasara kawai ya ja mani. Kai dan uwarka ka shike mana. Kaman kulle ka. Kai ina yi. Kana lillahi. Mai kamera tsaye. Tashi ga ruwa mai gari. Ruwa? Tamna ka ban. Ba tuwo bane ai. Tamna ka bani. Allah ka tabi. Wai. Allah. Allah.